Mai horar da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Xavi Hernandez ya bayyana 'yan wasan gaba wanda suka fi kowa iya taka leda a duniya. Domin jin cikakken shirin ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, amma kafin mu shiga muna roƙo idan ba ku mana subscribe ba ku daure ku danna mana alamar subscribe domin ta haka YouTube za su ringa sanar da ku dukkan sababbin bidiyon da muka ɗora, sannan muna roƙo ku mana like. Yan uwa barka da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan bidiyon. Mai horar da kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wato Xavi Hernandez ya bayyana 'yan wasa guda uku na gaba wanda suka fi kowa iya taka leda a duniya, inda Xavi yake cewa bayan Robert Lewandowski sai dan wasa Erling Haaland sai kuma dan wasa Karim Benzema a matsayin mafi kyawun 'yan wasa guda uku a duniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasarar cefano dan wasa Robert Lewandowski daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a kakar bana akan kuɗi euro miliyan 50. Dan wasa Robert Lewandowski din ya kasance yana da shekara 34. Robert Lewandowski din ya bayyana wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta ƙara lashe kofuna a kakar wasanni ta bana bayan ta buga gasar wasanni ta baɗi wacce bata lashe ko kofin shan ruwa ba. Dan wasa Karim Benzema ya tafi rauni a wasansu na farko a gasar zakarin nahiyar Turai wanda suka fafata da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United sun nuna ra'ayi da son a kawo musu dan wasa ɗan asalin ƙasar Najeriya wato Victor Osimhen sakamakon yadda suka gudanar da wasansu tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Napoli, inda dan wasa Osimhen din ya galgala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya kace-kace da ita, sai dai dan wasan ya tafi rauni a wasan kafin kare shi, inda dubban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din suka nuna ra'ayi da kwaɗayin dan wasa Victor Osimhen domin ganin ya zo ya ci gaba da murzale da a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. Yan uwa duka anan muka kawo ƙarshen shirin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku sahihan labarai masu matukar ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Muna godiya da kasancewa da kuke da mu a wannan tasha, sannan muna roƙo ku daure ku dinga danna mana like a dukkan bidiyon mu da kuka yi arba da shi, kuma ku yi mana subscribe. Mun gode sosai da sosai.